Ya kamata ka fahimci cewa talauci ba rashin kuɗi bane, rashin tunani ne. Na san akwai wanda za su yi min kallon wanda ya sauka daga tsarin sanin kaddara, wasu ma cewa za su yi kago wani wanda ya tauhidi ya masa karanci. To ka tsaya ka saurare ni sosai kuma ka fahimce ni. Allah ma cewa ya tashi na taimake ka. Yawancin mutane suna tunanin talauci yana zuwa ne saboda rashin aiki, amma gaskiya ita ce talauci yana farawa ne tun daga tunani. Akwai mutanen da suke aiki tun safe har dare yini guda tir, amma ba su da kuɗi, kuma wannan wahalar ba ta fitar da su daga matsi da talaucin da suke ciki. Amma kuma sai ga akwai wasu da ba sa wahala sosai amma suna da kuɗi, kuma kullum kuɗin nasu yana ci gaba da hauhawa. To me yasa hakan take faruwa? Saurara ka ji, saboda bambancin tunani ne. Bambancin da yake a tsakanin talakawa da masu kuɗi. Talaka yana tunanin me zan ci yau, rayuwa ta wahala ba wanda zai taimaka min. Mai kuɗi yana tunanin ta yaya zan daina fama, wata matsala zan warware, ta yaya zan gina abu da zai ciyar da ni har abada. Talaka yana rayuwa ne da sakamako, mai kuɗi yana rayuwa da tsari. Ya kamata ka fahimta a dangane da muhimmancin tunani na dogon lokaci. Babban kuskuren talaka shine yana son komai nan take, babban sirrin mai kuɗi shine juriya. Misali, talaka yana son kuɗi yau sai ya siyar da lokacinsa, mai kuɗi yana gina abu lokaci yana yi masa aiki. Ya kamata ka san idan ba za ka iya jira ba, ba za ka taɓa mallakar abu mai muhimmanci ba. Shortcut na farko da masu kuɗi suke bi. Bari mu fara da yadda muke kallon makaranta da yadda tasirin ta yake a zuciyar talakawa da masu kuɗi. Makaranta tana koyar da yadda za ka nemi aiki ne a ƙarƙashin wani, yana juya ka, yana sarrafa ka, kuma yana amfani da lokacinka, yana cin moriyar shekarun da ka ɗauka, kana shan wahalar karatu, daga ƙarshe kuma gashi ya zo yana cin moriyar abin da ya kasance naka ne. So da makaranta ba ta koyar da yadda za ka gina kuɗi. Bari na faɗa maka wasu manyan sirrikan ilimi da masu kuɗi suke bi. Ilimi da masu kuɗi suke bi shine: na farko, ilimin tunanin mutum wato psychology; na biyu, ilimin siyarwa wato sales; ilimin magana wato communication; then ilimin hankali wato attention; then ilimin kasuwanci wato business and marketing idea. Dan kana da ilimi amma baka iya siyar da kanka ba, talaka ne kai mai ilimi. Bambanci tsakanin aiki da system: talaka yana aiki don kuɗi, mai kuɗi yana gina system don kuɗi. Ma'ana yana gina hanyar da kuɗi zai biyo shi. Abinda nake so ka fahimta shine talaka yana biyan kansa a lokacin da mai kuɗi kuma yana biyan kansa na tsawon lokaci. Misali, talaka yau zai yi aiki kuma yau zai cinye kuɗin aikin da wahalarsa a lokaci ɗaya. Mai kuɗi yana gina system da foundation da kuɗi zai dinga shigowa, daga ƙarshe ya ɗau shekaru yana cin kuɗin. Ya kamata ka san system shine abu ɗaya da zaka gina sau ɗaya amma yana biyan ka sau dubu. Bari na faɗa maka matsala a dangane da mutane da muhalli. Ya kamata ka gane hatsarin zama da mutane marasa buri. Mutane ba sa lalacewa saboda rashin kuɗi, suna lalacewa ne saboda rashin muhalli da zai tashe su. Bambanci a tsakanin talaka da mai kuɗi: talaka yana zama da masu kuka, masu ƙorafi, masu zagi da zargin gwamnati kullum, wanda shi kuma mai kuɗi yana zama da masu neman mafita, masu tambaya don ci gaba da samun sabbin ilmummuka, masu gwaji ba masu tsoron gwada abin da suke da yaƙini a kai ba. Idan fara abokanka ba su da buri, kai ma ba ka da shi, ko da kuwa kana da shi to ka shirya macewarsa. Sannan akwai wasu manyan abubuwa guda biyu da suke da tasiri a zuciyar wanda bai san kansu ba, wato gudun tsoro da dariya. Talaka yana tsoron a yi masa dariya, mai kuɗi yana tsoron ya mutu bai taɓa gwadawa ba. To mutumina, ya ka bambancin tunanin? Tabbas mutane za su yi maka dariya, mutane za su soke ka, amma daga baya su za su koma tambaya akan hanyoyin da ka bi har ta kai ga kayi nasara. Mutanen da suke maka dariya yau su ne za su tambaye ka gobe. Ya kamata ka san ba a haife ka don wahala ba, abinda kawai aka hana ka shine ilimi, amma ka daure duk rintsi ka dinga neman sa, domin idan ka same shi babu yadda za a yi da kai. So da ka fara yau ka gani idan muna da rai da lafiya za ka fuskanci abin da nake so na fahimtar da kai. Idan ka sauya tunani, rayuwarka za ta sauya. Idan wannan magana ta taɓa zuciyarka, to wannan shafin naka ne, domin wannan ba kawai bidiyo bane, hanya ce ta nasara. Na gode.